makaho, karan motar mu makaho, dan kamashan mu makaho, kwandastan namu makaho, akawun namu makaho, duk babu mai ido a cikin mu. A bayan hali kun san halin mota masu idan maya suka kare, balle mota da makaho sannan babu da dan jagora. Za mu yi tukin mota na nemi abokan aiki, mun yi shawara ta zauna, shawara da ta zauna sai muka nemi furodusoshi. Har dai mun je gullere wannan mai fim din na Kaduna, sai na ce salamu alaikum, sai na ce masa alhaji lere ga bako na makaho, amma ina da jawabi, ni ina da jawabi, so nake na kama sana'a ni fa baran nan ta dame. Sai ya ce mana malam ku bar sana'ar wai mai zakai, sai na ce masa lere na zo ka saya mani mota, na je na cika ta da lodi, faran motar mu makaho, dan kamashan mu makaho, akawun namu makaho, ga direba makaho, duk babu mai ido a cikin mu. Can lere da ya motsa sai ya ce kai malam ka saurare ni makaho, ko kana tunanin cewa kusoshin kai na sun kwalci, idan na saya maka mota ka je ka saka ta a rami, ai ayi ba uwa ba riba. Sai na ce Allah zai kare, sai ko ya ce kai malam mu min yarda da Allah kuma min yarda da ikon Allah, amma ni ban sai maka mota. To da muka kare daga nan da na tashi wurin da rarrafe muka sauka, mun je dan ya saya mana mota. Na ce da rarrafe sannan ka da aikin CD, kai ne mai CD rai, duk wanda ya kawo CD kai ne za ka siye shi ka fidda, mun san da kuɗi a gurinka. To shi ne muka zo ka siya mana mota, mu je mu cika ta da lodi, sannan mu ɗau fasinja. Karan motar mu makaho, ɗan kamashan mu makaho, akawun namu makaho, gani direban namu makaho, duk babu mai ido a cikin mu. Da rarrafe da ya motsa sai ya ce to malam na ji batun da kake yi, amma ni ban sai maka mota. Idan na saya maka mota wai kai ne ke janta ko kuwa motar ce ke janka? Ta muka kare kajin na yin yawo, sai na je wajen aike mu, ka san kuma shi aike mu baki nasa baki da Hausa, sai turanci ne ke tashi. Kun san kuma shi aike mu duka Hausar tasa kaɗan ce, ni kuma ban iya turanci ba, amma hikima ta makaho nan sai na tsiro shi na yi shi. Da na je gun aiki sai na ce da shi good morning, shi ma ya ce da ni good morning. Sai na ce hello my master, help me my master, help me my master. Na me I giving story, come here give me one moto, mu je mu cika ta da lodi. I going to Kano from lodi, sannan mu je mu ɗau fasinja. To ka ji fa aiki sai ya ce who's that driver? Na ce na mi for driver, sannan mu je mu ɗau fasinja. Aiki bring me key moto, I want to Kano from lodi. Ya ce to tsaya makaho, dakata makaho, mu ma muna fajin Hausar ku, banda karambanin ka taya makaho zai yi tudu. Ka san halin mota masu ido maya suka kare, balle mota ta makaho sannan ba ku da ɗan jagora. Na ce Allah zai kare, in za ka ba mu kare ka ba mu. Ya ce to tsaya makaho, na yarda da ikon Allah, amma fa I no get motor. Sai ya ce mana go inside, to ka ji bature nan ya ce mana bashi da mota. Nan ma sai muka tashi, sai na ce abokan aiki ka shawara kaɗan zan ba ku, in kuna son mota mu je mu gurin jalo kwakwatawa da digirya ku ji ni, su ne suka gaji asara, su ne suka gaji asara, nan za mu je mu samu mota. Mun je mu gurin su jalo sai muka je muka zauna, sai ga kwakwatawa ya fito daga ofis, ya zo ya tsaya a gaban mu, ya ce kai tsaya makaho, wai a cikin nan naku idan an sai muku mota wai waye zai ja muku, dan babu mai ido a cikin ku. Sai na ce kai kwakwatawa, kai dai babu ruwanka, mu dai ku ba mu mota, ko mu ja ta ko ta ja mu, sauran ya daga namu, kai dai kuwa babu ruwanka.
makaho wai a cikin motoci wacce ce zan baku korudo zan baku na ce wannan motar banza ce ba ta da kwarin inji ya ce mana ga toyota na ce ita ma bata jura hawa ba ya ce mana ga bin hobi na ce ka san bin hobi wannan tana da taurin inji in na je kwana ma faɗi ya ce ga osan bawa na ce mai zan yi da osan mai saurin ɗaukar zafi shi sai ya ce kai malam na gane maka mota don ka ce mana ba mai kirki wacce zan baka wai wacce zan baku na ce dillalin mota kai dai ka ba mu roka birni mugun jefa mangal gashashen karfe shantu abin kiɗan yan mata baji wa gwamnati karya in ba jini da babban tsoka sai aka ɗauko roka a nan aka baiwa makaho sai aka sa mata bodi ka san bodin Legas bodi ne ba ha'inci aka baiwa makaho mota rannan da na binciki mota sai na zo ta sha na yi burki ko da na take burki kura da ta tashi sai mutan gari suka rude ja suke yaki aka soma sai na ce salamu alaikum kadda gaban ku ya faɗi dan ko makaho ne mai mota wahanallah ta baka kare kaji muna nan zaune ana wa mota lodi daraktoci 70 ne producers 70 ne artists su ma 70 ne yan sentimental 70 ne yan tamama 70 ne mawaka ma 70 ne kun san na yi kaza mun lodi sai na ce yan lodi bari haka nan mana kun san ba ni da safaya taya ashe matan kan mota san gandali tana a cikinsu kun ga zabiya mai waka na ji tana yin waka mai dawayya aliye aliye mai dawayya aliye musa mai dawayya ina rigar ka ya baro ta gidan barci mai dawayya ina wannan ka ya baro shi gidan barci mai dawayya ina hular ka ya baro ta gidan barci ni ko da na tashi na ce sannan